amanar mai mala. Gaida zaitu ciro madara so sarki na da shi taka mu gaida gimbiya babu kamar rakin ya ba miki mun gode amanar mai mala. Da sunanka ubangijin da kai mana komai. Sanya zaitu Musa Kai ka kage mu ka kage kansa har ma kuma sammai. gaida zaitu na ciro ma Kare mun buɗi ya ilahu sanai maimai. Sanya zaitu Musa Tallafa mun uwa ki jaruma zaitu gwana ta. gaida zaitu ciro madara so sarki na da Tashi taka mu gaida gimbiya babu kamar ke. ya ba miki mun gode amanar mai mala. Salati ka ninninka gurinsa ɗan Abdullah. Sanya zaitu Musa Abba na Fatima mai sansa baya yin kwalla. mu gaida zaitu na ciro Na ma sanya alai da sahabu masu kwana sallah. Sanya zaitu Musa Sada nisa zaitu na gimbiya mai nagarta. gaida zaitu ciro madara so sarki na da Tashi taka mu gaida gimbiya babu kamar ke. ya ba miki mun gode amanar mai mala. Sannu zakanya aikaro da ke ba daɗi. Sanya zaitu Musa Ka tafi taka ɗaiɗai mu je kiyo takun mu faɗi. gaida zaitu na ciro ma Yale in dodori da kin wuce ai miki kauɗi. Sanya zaitu Musa Yar amanar mai malagin biya ba ta mugunta. gaida zaitu Haka. ciro madara so sarki na da Tashi taka mu gaida gimbiya babu kamar ke. ya ba miki mun